wanda ya daɗe yana ba da gudunmawa a wannan fage na waƙoƙi. Misalo to bisa al'adar shi ne dukkan baƙon da ya shigo yakan ɗan fara kaɗan da labarta wa mai sauraro kaɗan daga cikin tarihin rayuwa da kuma yadda aka tsinci kai a cikin wannan masana'anta. To da fari dai sunana Yusuf Ahmad, amma a waƙoƙina an fi sani na da AY Podolski. To AY Podolski a shekara aka haife ka? To an haife ni ne a 1998. A wace unguwa kenan? A Hotoro Jar ƙasa. Na'am. To ya aka yi aka tsunduma cikin wannan aiki na waƙa ko kuma wannan sana'a? Gaskiya abin da ya ja hankali na akan harkokin waƙa, gaskiya ni mutum ne mai son mutane, kuma ina so na je guri a ce kowa wannan ya sani wancan ya sani kowa dai yana wane ni. Haka nake rayuwa na, kuma abin ma da ya ƙara ja ni hankalin waƙa ne, gaskiya ni na shiga waƙa.